she ya muzakiri ne ya banga zama ba malam na kinsa ya kuban tamburan mazan fama abu lolo sanda mai girma ya Allah ya kara alfarma an gode muje sannata na al'umma a zon sai muke jira baba ka zama sannata ba za mu ki ba a zon sai muke jira baba mata ba za mu daina ba APC yau ya ce kwana gurin shara tsabta mu yau gudun kura mu sannatan mu sai lolo gari za mu zo mu gyaggyara a zon sai yawa sanatan gobe na mu sai lolo a zon sai muke jiran lolo a zon sai muke jira baba almajiri rike allo haske maganin duhu lolo kayo gwamna babu kushewa a kowa yana ta godewa mu sannatan mu sai lolo ya Allah ya kare dan baiwa abu dole kaji san kowa yan naija suna ta godewa an a zon gode sai muke jira baba kayo aiki babu kushewa ya aikin ka ba na kushewa bana kai sannatan maza ka yau mu sannatan mu sai lolo a zo si muna ta yin doki maza mata na rawar shoki muna marhaban zuwan kwanki an a zon sai muke jira baba abu dole kaga mai aiki yawa sanatan gobe rabu kare ka talakawa muna a bayanka masu kuɗi suna a bayanka mu sannatan mu sai lolo matasa suna layinka yan mata suna ta nuna ka yan mazakir ina a layinka injiniya yana yinka a zon sai muke jira baba Sale Musa ne kaka Musa Abubakar kaka MD ini guroma ne dan shi ne yace na wake ka ya dau nauyin wakar ma duka ya Allah ya sanya albarka an mu gode sannatan mu sai lolo son si sannatan mu sai lolo kai mu dai sannatan mu sai lolo yardar ubangiji rabba a zon si muke jiran baba ya zama sannata ga al'umma mu dai sannatan mu sai lolo yardar ubangiji rabba a zon sai muke jiran baba ya zam sannata ga al'umma mu dai sannatan mu sai kinsa a zon sai muke jiran baba ya zam sannata ga al'umma farko da sanya sarki na Allah gwanin wani kenan mu dai sannatan mu sai lolo ya Allah ka taimaka mini in yi waka ta mai gida kenan a zon sai muke jiran baba ya albarkacin rasulallah manzo uban gida kenan ya zam sannata ga al'umma sa ahalihi sahabbansa dan rasul mai mu girma dai sannatan mu sai lolo yardar ubangiji rabba a zon sai muke jiran baba ya zam sannata ga al'umma salamun alaika nai salama gazon si kira ku yanki na mu dai sannatan mu sai lolo mu yo gangami mu zaɓi abu dole kun ji dangi na a zon sai muke jiran baba yayo sannata a zonsi a APC kun ji fati na ya zam sannata ga al'umma idan ya zamo wakilinmu zai taimako ga al'umma mu dai sannatan mu sai lolo yardar ubangiji rabba a zon sai muke jiran baba ya zam sannata ga al'umma idan kun tuna a can baya baban mu lolo gwamna ne mu dai sannatan mu sai lolo a kun san halinsa tun farko taimako da kishi ne a an zon gode sai muke jiran baba domin gwamnatin abu lolo mai tausayin talaka ne ya zam sannata ga al'umma son si gare ku gaba ku taso ku ba shi gabar mu ma dai sannatan mu sai lolo an gode a zon sai muke jiran baba ya zam sannata ga al'umma in son si maza da mata ƙuri'unmu duk mu ba lolo mu dai sannatan mu sai lolo matasa mu nuna kishinmu zabo uban gida lolo a zon sai muke jiran baba in jam'iyya sai mu numfasa sanatan mu ba abu lolo ya zam sannata ga al'umma APC kun ga mata ce mai taimako ga al'umma mu an dai gode sannatan mu sai lolo APC a zon sai muke jiran baba ya zam sannata ga al'umma abu lolo kun ga jigo ne a Naija ba kamar oga mu dai sannatan mu sai lolo idan ya fito ku dudduba sai ya ja zuga a zon sai muke jiran baba a zo sai muke jira nan dai wanda
baya yin fama haka. Mu dai sannatan mu sai lolo. Amince fito mu je baba. A san sai muke jiran baba ya zam sannata ga al'umma. Anan zani dakata nima yam zakir in yi hutawa. Mu dai sannatan mu sai lolo. Mai gida abu lolo gaban mota ta tuka. A san sai muke jiran baba domin da boye takalmi na je duniya na shaidawa. ya zam sannata ga al'umma. Baba a siyasar ka na san kana da al'umma. Mu dai sannatan mu sai lolo. Da yardar ubangiji rabba. A san sai muke jiran baba ya zam sannata ga al'umma. Gode sannatan mu sai lolo da yardar ubangiji rabba. A zon si muke jiran baba ya zama sannata ga al'umma. Mu dai sannatan mu sai lolo.